Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a ci gaba da bayanin da muke akan nau'i na abin da ake cewa jinnal ashik da aljani na soyayya da jinniyatul ashika. Da yawan mata suna fama da wannan matsalolin, da yawan maza suna fama da wannan matsalolin, amma na sha faɗa muku kaso 95 sun fi shiga jikin mata a wannan zamani. In ka ce su dinka gyara kayan nan nasu na tsiraici da suke sawa, kirji a waje, ainihin gashi a waje ya zama shine abin bayyanawa, ba za su iya ba. Wata tun daga wannan lokacin aljani yake shiga jikinta, ibita har gidan mijinta, ba yadda zaka hana su wallahi. Kaga yarinya tana islamiyya, an kawo ma ita tana buge-buge, ba su san me take ba, aljani ya higa jikinta. Yan uwa, jinnal ashik babu irin nau'in da ba sa higa. Wata yakan sa mata daga lokacin da ya higa jikinta ba zai bayyana ba sai gab da za ta yi aure. Da ka ga mutum ya zo yana son ta, ta nuna tana son sa, da an zo an sa rana, wallahi wata kafin a sa ranar za ta ji ba ta son sa, shi da kansa ma zai gudu. Wani kuma sai an sa ranar an je bikin za a daura aure a biya lalace, wata ma sai an daura auren an je ma za a tare ko sai an tare, wallahi aljanin ya lalata. Kai wani lokacin idan muka yi rukuya a jikin mara lafiya sai ka ji ya ce ni in ma na bari an yi auren ma to in an je ma ba zan yarda ta haihu ba, in kuma ta haihu wallahi sai dai a haifo dan aljani. Duk mun saba ganin wannan matsalar daga gare ku ne mata, da kin yanzu ba ku da abin da za ku nuna wa maza sai tsiraicin gashin kanku, sai tsiraicin kirginku, sai tsiraicin kayan da kuke sawa. Ba za ku taɓa rabuwa da waɗannan aljanu ba, kuma a gefe guda ba ku damu da addu'o'in da annabi ya faɗa ba. Ku same mu a nambar waya ta wannan cibiya Fatimatu Islamic Herbal Center 070 30 94 5511 ko kuma 070 55 977 091 ko kuma 081 7104 6622. Za mu ɗora a nan gaba ci gaban wannan bayani.